Jaruman Kannywood, ku kasance son ɗin mai suna Jaruman Kannywood a kodayaushe domin samun bidiyoyinmu idan mun ɗora. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. A yau dai zan ba ku wani ɗan kaɗan daga cikin labaran da ake saki na cewa Hamisu Breaker zai auri 'yar gidan Alinuhu, Fati Alinuhu kenan. Wannan labari ne kawai na mutanen da suke rubutawa, ba cewar Hamisu Breaker ba cewa. Bugu da ƙari, kamar yadda muka yi a matsiya mai ƙarfi cewa Hamisu Breaker ba auren ta dai ba, to haka zalika ya ce da karan kansa da bakinsa ya ce shi yana da wadda zai aura nan ba da jimawa ba, domin kuwa mutum kayi jiran nasa bikin sannan ba jimawa ba zai faru. Dan a yanzu ma yadda ake ciki, bikin Hamisu Breaker saura wata 3 cip a fara biki. Don haka muna gayyatar kowa da kowa da abokan arziki zuwa wurin ɗaurin auren Hamisu Breaker Ɗorayi, wanda za a yi kamar haka. Idan an sa rana da kuma lokaci sai mu sanar da ku bibiye mu ta wannan channel tamu mai albarka domin samun ci gaban